na addini, saɓani ne na fahimta, saɓani ne na hujja. A tsara zama na hankali, na mutunci, zama wanda zai zama ƙarƙashin kulawar ita hukuma. Su da da'awarsu, duk ne da'awa kaina ya tsara da'awarsa, nima da da'awata in tsara da'awata, a tsara kowane ɓangare da yake da wata magana da ni, mu zauna da shi zama na tsanaki, mu tattauna a ƙarƙashin kulawar gwamnati har a fayyace gaskiya daga ƙarya, ko a gane hujjarsa daga ƙarshe a ga matsaya. Idan gwamnati ta ga hujjoji na lallai raunana ne sun gaza gaba gare su, ta shi kenan hujjata ta yanke, zai zama wannan dalili na haramta min haƙƙina na ɗan ƙasa wanda ya ban damar iya da fahimta ta. Da farko ta wannan magana da na ta ya kamata wanda yake son fahimtar me nake nufi ya saurari yadda na koro maganar. Bayani ne na ɗauko shi mai ɗan tsayi, ƙarshen sai ƙare da haka. Shi ne saɓani na fahimta da ke tsakanina da wasu daga malamai wanda kowa yana ji ba a ɓoye ba, kullum a bayyane. Ina da rikodin nasu da suka je gidan gwamna, ƙarar suke kiran cewa gwamnati ta afka mu, har da ambata bin lafzi ce abinda aka yi a Zaria ma na abinda aka malam Zazzaki shine a kawo jami'an tsaro su buɗan wuta. Ƙarar wannan haka suka je suka faɗa, ana ɗaukar su kuma da gwamna suna zaune suke faɗar wannan kalmar, cewa a zo a buɗe mun wuta. Akan ne da na keta wata dokar, ko da na aikata wani laifin, ko da na taka wacce ka'idar, ko da na zo da wani ta'addancin, ko da na kashe ko kiyashi ko kuda. Sabani na fahimta kawai, kun ci ga yadda ku gane, hadisi na ci ga yadda na gane. Aka sako su kara, muna da bidiyo da suka je suka zauna da gwamna suka ce a buɗe mu wuta. To a zaton mu ya kamata ya zama a taka musu birki, a nuna musu meye gwamnati. Wannan abu ne ba aikin ba a sanar da gwamnati dan wannan ba. Saɓanin malamai, saɓani na masallatai, saɓani ne na rubutu, saɓani na majalisi, kai da almajiran ka ni da nawa, kai da masallacin ka ni da nawa, kai da makarantar ka ni da nawa. Amma a ce daga na saba da kai a fahimta, kana ganin kaza daidai ne, ina ganin ba daidai bane, kana ganin abu kaza akwai, ina ganin babu, ko abu kaza ina ganin babu, kana ganin akwai. Mu wuce kawai mai musayar hujja ni da kai, suka je kana ce a zo a buɗe wuta. To abin da bani mamaki ganin yadda suka yi irin wannan kalma da gurin da suka yi kalmar, ba wani abu na kwaba, wannan shekaru da yawa, kuma abu ya tafi dai ba buƙatar maimaita zantuka, har ta kai ga a 'yan kwanukan nan kimanin shekara 5 da yin wancan abin da ya wuce, sun zo kuma suna tutiya da wannan abu, suna faɗa cewa sun ba da doka da odar ba ma ni ba ko masallaci na ko makarantar ta, a duk gidan rediyon da ya sa ni ma suna faɗa sun ba da odar a ƙona gidan rediyon. Wannan a muƙabilin sun faɗi hujja, na faɗi hujja, sun tabbatar na kore ko sun kore, wata magana ce ta littafi ta hujja, Allah ya ce ko annabi ya ce ko malam wane ya ce. To a ƙarshe abin da muna ganin kamar ita gwamnati ta ɗauki su shashashe ne, sakar karu da aka wasu yau suna irin wannan shirbicin, ba ma jin wani abu na kwabarsu ko na taka musu birki. Galiban kakan duba hankalin mutum, in ka ga cewa shashasha ne ma shirmansa ka rabu da shi. Mu a wannan muka kalli abin shirin da muka ji, sai abin ya matsa ga matakin kawai muna zaune sun turo yara sun zo sun afkawa filin da nake karatu, sun karya fitilu, sun fasa min, sun fasa fitilu, sun karya min falafalai, sun tsinka wayoyi, har suna magana za su shigo su kona masallaci cikin dare karfe 3. To wannan yasa na tafi kafa da kafa, na je na yi duk ka'idodin da zan bi na bi. To amma ganin cewa ba dole ya zama na yadda muke gani abin nan kamar wasa yana matsawa, to ba zai ba ta kai ga yadda suke cewa su zo su kisa, su zo su kashe ina kallo. Duk wanda ya zo kashe ka ba baka kariya ba, har wajen ka kare kanka. Duk wanda ya halatta jininka, shari'a ma ta halatta maka jininsa. To ni da wannan yaran wanda Allah subhanahu wa ta'ala faɗa wal juruha qisas, nasi ne na alqur'ani, al aina bil aini wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni was sinna bis sinni wal juruha qisas, nasi ne na qur'ani. Daidai manufar mutum kanka shari'a ta yadda ka kare kanka da irin wannan hari da ya kawo.
sun fito karfa sun faɗa rai suke neman muka ce to za mu kare kanmu mu ma wanda duk ya shigo za mu nemi nasaran shi ma kuma nasi ne na Qur'ani har kuma idan ba a bani kariya ba akan harin da suke tunanin kawo mu ba kuma an hana ni kare kai ba. To amma duk da haka tun na ga mutane sun saba da usulubi na taushi na laushi na zaman lafiya na kwantar da kai na bin doka da oda, na ga daga masoya wasu magana ta musu nauyi yadda na ce wanda duk ya zo don kashe ni na yi izinin a kashe shi har ya shigo cikin gida na zai kashe ni, na ce na yi wa masoya izini duk wanda ya shigo da niyyar kashe ni cikin kafi su buge shi su kashe shi. Wannan nassi ne na Qur'ani. To amma wasu sun ji nauyin abin sabanin kasancewar irin tarbiyyar da na musu ba su saba da irin wannan lafuzan ba. To ganin haka yasa a Juma'ar da ta wuce yau kwana 2 kenan na ga in sanya ran irin waɗannan masoya in janye kalmar cewa to shikenan duk wanda ya shigo da zammar cutar da ni ko neman raina kafi na ku kare kanku ko ni ma zan kare nawa, amma in masa an buge shi maimakon a yanka shi to za a giya a daure a dauka a kai wa 'yan sanda. To ina jin mun wuce wannan tunda yanzu na sako daga wancan mataki zuwa mataki na biyu, duk da su ba su shigo don su buge ni su daure ba, sun shigo ne don su kashe ni. A shari'a kuma ya waje ba in kare kaina, musamman na kai kara can na kai nan ga zahiri dai har yanzu ba mu ga wani abu na taka musu burki ba. To wannan shine abin da ya faru. Ita gwamnati kiran da zan mata ai kusan alhamdulillah dama da kanta ta gano kiran tinkan ne mata. Maganar nan sabaniya da duk waɗannan masu hayaniya, magana a kawo ɗauki a ɗau mataki a buɗe wuta, in gwamnati saurara za ta ji duk maganganu ne da ba su wuce jan aya da hadisi ba. Suna tabbatar da wani abu na korewa, ko kuma ina kore wani abu suna tabbatarwa. To bai wuce kawai shine irin shigowar da ta yi wanda a baya ta gwada irin samfurin shigowar da ya kamata gwamnati ta yi. Saɓani ne na addini, saɓani ne na fahimta, saɓani ne na hujja. A tsara zama na hankali na mutunci, zama wanda zai zama ƙarƙashin kulawar ita hukuma. Su da da'awarsu, duk mai da'awa kaina ya tsara da'awarsa, nima da da'awata in tsara da'awata, a tsara kowane ɓangare da yake da wata magana da ni, mu zauna da shi zama na tsanaki, mu tattauna a ƙarƙashin kulawar gwamnati har a fayyace gaskiya daga ƙarya ko a gane hujjarsa daga ƙarshe a ga matsaya. Idan gwamnati ta ga hujjoji na lallai raunana ne sun gaza gaba gare su, ta shi kenan hujjata ta yanke, sai zama wannan dalili na haramta min haƙƙina na ɗan ƙasa wanda ya ban damar iyadda fahimta ta. In an ga tun da hujjata ta gaza za a tsaye da ni, shi kenan ai amfani da wannan nuna yadda. Idan kuma ya zama akasi hujjar su ce ta gaza, to ni ba na fatan a tsaye da wani mutum daga yadda fahimtarsa. Abinda nake roƙa kawai yayi nayi, in na kai ga ƙarshe ta tabbata hujjata ta fita su, to ni roƙon da nake a ja musu layi su yi lamarin su in yi nawa. In kuma sun iya kai ni ƙarshe to shikenan a musu yadda suke so, a hana ni yin karatu. Wannan shine kawai kiran da nake. To me zan ce kan abin da gashi kai da kanka ka ce ba a san lafazin ba. Ai kaga ba yadda za a magana kan abin da ba a san shi ba, ban ji shi ba, ban san shi ba. An ce na zagi ma aki, lalle ni ma zan buƙaci in ji me na faɗa wanda ya zama zagin, sai in duba an gani. Idan zagin ne lalle ba karamin al'amari ba ne, Allah ka tsare ni. Zagin ma'aiki musiba ce da lalle babu kamata, Allah ka tsare ni. Wanda har ya iya nuna min ga kalmar zagi da kai haƙin ma'aiki, wannan masoyina ne, domin zan gaggauta tuba ba tare da wata ba. Amma dai yanzu me zan ce tunda ba a gaya min zagin ba, ni ma haka nake jin an ce suna faɗa. Amma dai abin da na sani zagin dai wasu suka yi nake masa zagin, an nasabtawa annabi al'amura waɗanda ba annabi alaihi salatu wassalam ba, gaba garin mutum ko ni ko kai aka nasabtawa wannan abu, to ba zai yi shiru ba, zai iya yin sai tsarkake kansa daga abu. Wasu ne suka zo rututu aka nasabtawa ma'aiki, ni kuma naga a matsayina na masoyin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, masanin girmansa, ya waje ba in musa waɗannan abubuwa. Haka in wannan musa waɗannan abubuwa shine zagi, a lalle ne an nasabta annabi al'amura iri miyagu, kuma ina musa su, kuma zan ci gaba da musa su.
haka idan wannan ne zagi to a lallai wannan ba na tuba daga yinsa, kuma ina cigiyar wanda yake zai iya tabbatar da waɗannan abubuwa a tare da ma'aiki. Lallai a shirye nake na zauna da shi. Shine dama kiran da na yau ita hukuma, waɗannan abubuwa da nake faɗa babban abin da za a yi haɗa ni da masu musawa mu tattauna da su. Amin ya rab.